Ana ɗauki ba daɗi. Har yanzu
tsakanin shawar da shagon akan tsaye a yi tare mai rabon waɗuwa ya waɗe huta waɗuwa a ran dandambe waɗuwa a ran dandambe da ke zama ka fi a yi tura shaban akan tsaye shaban akan tsaye wato babban lamba ta kwata wani shau jami'ar jami'ai jami'ar mawakan dambe jami'ar makalasa dambe jami'ar yan dambe ta kwata wani shau jihar da aka zauna da Ahmad Ali da Ali Baba Ali da babu da rata sai ni na uku da wannan dajin yanzu